Wai yan background. Dan Allah dan miji baya kaɗan yan background na fara. Yan background shiga ciki kaɗan. Dan Allah ku daina ce mu ya kake ce mu yan background ni da bai ai. To kawai yan background za mu je. Recording. Recording. Action yan background. Yes, up. To Adamu ta shiga ba su rawa. To fara yan background. Yake mami ke yan background ba yau ce ke yan background ce ba. A'a. Yana mami ke yan background kan Allah. To yau ku ciri yan background. Waka ce zan wale dar nagarta kai mini lamuni. Na duba na gani ne da nan ta ga musardari. Yau HRS, nagarta ce a cikin gari. Yawa mai kayan sallah sosai yawa. Wannan zo ban nake karɓo haya da Allah ɗan lura shi sosai a gan shi. Da inganci jama'a ku taho mu je. Ku tattafa wale dar nagarta aile. To ba haya bace aka ɗauko. Ku sai leda ku sai roba wannan damar ku ce. Ni shafa'ati ne nake giran fara a ledar nan ta ku ce. Ku tattafa wa yan bina ku aile da sace. Ku jama'a ku taho ku sai Ban gane abun nan ba. Mun bace ido. Bude. Na gode. Jama'a ku taho mu je. Alhaji MD. Yawa mai kayan sallah. Ina gaishe da kai. Yawwa. MD nagarta kwali bakwa karse da kai. Alhaji Yawa mai kayan sallah da Allah sosai mana ko kuma wannan ne. Kafanin ka ya zarce. Yawa mai kayan sallah wallahi ko mun da kai. Ku jama'a ku san daji aka zo a cikin leda ce mai kwari da inganci jama'a. Rawar wasa kuwa yawwa ga ka. Yawwa na gode. Yawa zo. Na gode. Su kuɗin ma nan. Gashi ke ma dauki kawai. Ku dauka ke ma ki dauki. Yan background ki irin na kauki yawa. Yawa yan background da yan background. Yawa mai kayan sallah. Ke ba kina kallon su. Yawa. Indalau kawai. Ya kwariya. Ku jama'a ku taho ku sai ledar nagarta. Ba ki daga hannun naki sama. Me kwari? Mai kwari da inganci jama'a ku taho mu je. Ina ta kiran ku ku daure duk ku taho ku zo. Muna roba muna leda kwastoma duk ku zo. Mun kawo injina sababbi ci gaba gashi ya zo. Da nagarta ko ina ta zagaya. Ko jama'a ku taho ku sai ledar nagarta kwaliba. Leda ce mai kwari da inganci jama'a ku taho mu je. A dawakin dakata kamfanin mu yake jama'a Kan ku jarawa mana ga ala ku da mai gudu siyan an daidai da sari mu ba Yawwa, a yawwa, ciki. An gode. Hajiya akwai wani kayan ko kuma ne ne. Dan wato yawa. Ana gama kayan sallah da yawa. Ya amshi ke kinga ya amshi kinga.